Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin ajinmu na koyon turanci. Kafin nan a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa. A yau za mu zo muku da yadda ake faɗan wasu kalmomi. Ta yiwu kakan faɗe su daidai ko ba daidai ba. Za mu gano haka a wannan bidiyon. Kalmar farko ita ce kalmar listen. A zahirin gaskiya kusan kowa listing yake cewa da T a tsakani. Amma daidaitaccen yadda ake faɗan wannan kalma shine listen ba listing ba. Na biyu kalmar country. Yawancin mutane sukan ce country, wasu su ce country. Amma dai daidaitaccen yadda ake furta wannan kalmar shine country. Country ba country ko country ba. Country. Na uku shine sanannen kamfanin buga kayan sawa da takalma. Yawancin mutane sukan ce Nike ko su ce Nike. To daidaitaccen yadda ake faɗa dai shine Nike. Nike ba yadda aka saba faɗa ba. Sai wannan kalma ta gaba divorce. Ba divorce take ba kamar yadda na faɗa. Daidaitacce yadda ake faɗanta shine divorce. Divorce ba divorce ba. Divorce. Kalma ta gaba ita ce ranar Laraba wadda aka fi sani da Wednesday. To ba yadda na faɗa ɗin ne daidai ba. Daidaitacce yadda ake faɗan wannan kalma ita ce Wednesday. Wednesday ba Wednesday ko Wednesday ko Wednesday ba. Daidaitacce da ake faɗanta shine Wednesday. Wednesday. Kalma na gaba ita ce kalmar onion wato albasa. Ni ma dai ba daidai na furta ta ba domin daidaitacce da ake faɗanta shine onion. Onion ba onion ba. O ɗin takan koma a ne. Onion ba onion ba. Kalma ta gaba wacce ke da ɗan sarƙaƙiya ita ce kalmar data. Kowa yakan sa data a wayarsa domin browsing. Wasu sukan ce a samun data. To daidaitacce da ake faɗan wannan kalma ita ce data. Duk da cewa akwai bambanci tsakanin turancin Amerika da na Ingila. Amma dai daidaitacce kuma sanannen yadda ake faɗan wannan kalma shine data ba data ba. Data. Na gaba shine vegetable. Na faɗe shi ba daidai ba. Daidaitacce da ake faɗa shine vegetable ba vegetable ba. Vegetable. To jama'a, wanne kake faɗa daidai, wanne kake faɗa ba daidai ba? Idan akwai wasu kalmomi da kuke so a bincika a kuma faɗi yadda ake faɗan su daidai da ba daidai ba, a sa mana a comment section. Mun gode. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna mana alaman ƙararrawan sanarwa.